alaikum wa rahmatullah masu sauraro. Barka da zuwa taskar ku. Duniyar zafafan littattafan Hausa da babu irinsu masu ƙayatarwa haɗi da bada nishaɗi har ma da faɗakarwa. Ga mu ɗauke da sabo kuma ƙasaitacce wanda ya zo daga marubuciyar taku wato Memi Bashir, wacce aka fi sani da Queen, mai suna Nayi Gudun Gara, tare da ni mai karantawa. Bismillahirrahmanirrahim. Nayi Gudun Gara kashi na 1. Takaitaccen labari domin faɗakarwa. Latifa Ramadan Laila. Hall ɗin cike yake da tsadaddun 'yan mata masu ji da haɗuwa ko ta ina, yayin da kiɗa ke tashi sai kwasar rawa suke, kowacce na juya irin kalar jikinta. Tsakiya amarya ce ke murmushi, tana takawa a hankali. Can kujerun da aka tanadar don zama samari ne da sauran 'yan biki ke ta bawa idanuwansu abinci, ganin yadda 'yan matan ke cin uban rawa. Tun sanda yarinyar ta fara juya jikinta cikin salon tata rawar, ya daskare a wajen, don ji yayi duk wasu ma'adanan jikinsa sun tsaya da aiki. Cikin 'yan mintuna ya bawa kowace yarinya mark a zuciyarsa daidai iya haɗuwarta, amma ya haƙiƙance babu kamar 'yar Inyar. Don duk ta kerewa ilahirin 'yan matan wajen, yanayin jikinta shi ya fi ruɗarsa, duk wani kallo da zai mata sai ya ga babu makusa a tattare da ita. Gajiya da rawar ce ta sanya 'yan matan suka koma suka zauna. Laila kuwa tunda ta zauna take kallon sashen da mazan nan ke zaune, sai wani yauƙi take tana satar kallon su. Duk wannan tana yi ne don ta burge, kuma don ta samu a taya ta. Tamkar an tsikare ta miƙe tsaye har tana neman faɗuwa. Kayan jikinta ya matse ta tsam. Nan ta fara tafiya, sautin takun tafiyarta yana ba da ƙwas-ƙwas. Sai juya ƙugu take haɗe da gantsara ƙirji gaba. Hannunta riƙe yake da iPhone 7 tana dannawa alamar tana son ta yi waya. Ta gaban samarin nan ta wuce, duk sai suka zuba mata ido saboda yadda ta ruɗe su da surarta. Tunda ta taso ya miƙe tamkar wani wawa ya bi ta a baya, yana ƙare ma halittarta ido. Ganin yadda jikin nata yake kaɗawa ya sanya sai haɗiyar yawu yake. Wayar da ke hannunsa ce ta yi ƙara, ya tsaya ya ɗaga. Gama wayarsa ke da wuya, sai ya shiga duba ta. Bai ganta ba, nan ya koma wajensa ya zauna yana waige-waige. Ita kuwa bayan gama faretin nata, ta dawo ta can bayan kujerun ta wuce ta koma mazauninta. Ko babu komai, ta ba da show. Karfe 10 na dare, Ramadan yana tafi a cikin motarsa bayan fitowarsa daga wajen dina ɗin sakamakon gamawa da aka yi. Babu tunanin da yake, sai tunanin yarinyar da ya gani a wurin dina. Ta tafi da shi, iya tafiya. Shi soyayya ce ya daɗe bai ga yarinyar da ta ko'ina ta yi ba irinta. Gashi bai samu damar ko da lambarta ba. Amma yana ji a ransa tabbas sai sake haɗuwa da ita. A daidai lokacin ya ƙarasa wadataccen gidansa, ya yi hon mai gadi ya buɗe masa. Nan ya kunna kan motarsa cikin harabar parking lot. Cike da mutuwar jiki ya fito daga motar ya shiga gidan. Tana zaune a falonta sai tashin ƙamshi yake, tana kallon tashar Arewa 24. Ta sha wanka cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando. Bakin nan sai ƙyallen leɓe yake. Kallonta ya yi, haɗe da yin yaƙi. Yana mata kallon rako mata duniya da ta yi. Sanda zuwa zauji. Ɗaga mata hannu ya alamar bai son damuwa. Koɗar bata ji ba sakamakon ta saba da hakan. Bari na kawo maka abinci ko za ka yi wanka kafin nan. Ta faɗa tana kallonsa da manyan magananta. Kallonta ya yi sama da ƙasa ya taɓe baki. Ko kaɗan ba ta burge shi a yanzu. Sai ma wani haushi da take bashi. A duk sa'ilin da ya ganta, ya rasa ma me yasa ya aure ta ne. Banda kyan fuska da take da shi, sai ya ce ba ta da wani mamora ko ina fayau. Rintsa ido ya buɗe su a kanta. Ya sauke kallonsa a kan laɓɓanta, abin da ke burge shi da ita kenan. Tana da kyan leɓe mai ɗaukan hankali, musamman in ta shafa man leɓe. Tabbas ya san kyawun fuskarta ne ya ɗimauta shi, ya aure ta. Don idonsa ya rufe a lokacin, bai gano makusarta ba sai yanzu. Baka bani amsa ba. Bana ci. Ya faɗa yana mai zama akan kujerar. Ni kam sai na kawo don na ƙarasa ladana. Ko ba za ka ji ba to na fita haƙƙinka.
Nan ta yi hanyar kicin ta ɗauko tire na abincin ta ajiye da yake dining table ɗin na kicin kuma ta san ba zai je can ya ci ba. Gashi, ta faɗa tana mai ƙura mai ido. Hannunsa ya sanya janyo ta jikinsa ganin yadda ta yi raurau za ta yi kuka. Fuskarki ta yi kyau. Ya faɗa mata. Nan ya shiga mai da kwaɗayinsa a kan leɓunanta. Ya daɗe yana sarrafa bakin nata sannan ya sake ta ya kalle ta na wasu 'yan mintuna. Ita kuwa sai mai da numfashi take tana kallon sa hawaye na son zubowa don inda sabo ta saba da yanda yake mata. Muddin ta yi kwalliya to bai yabawa in ban da leɓenta da zai kasa haƙura da shi. Kuma a wulaƙance zai na yi mata komai. Don Allah ki daina saka irin kayan nan sam ba sai miki kyau. Ba kya kallon kanki a madubi ne? Da ma kina da kumari ne sai ki kyau. Da manyan kaya ma kike sakawa da kin fi kyau. Wannan kadai ke kwatar ki a wajena. Ya faɗa yana shafar fuskar ta zuwa labbanta. Hawayenta ta share ta ce, "Kai haƙuri, bara na canza dama kwanciya ma zan yi." Da sauri ta yi hanyar step na bene tana kuka. Binta da kallo ya saki tsaki. Yarinya sai shegen ci amma jiya yau duk abin da na san zai ƙara miki armashi ina sayowa amma kullum kamar mabirgi. Tsaki ya kuma yi tare da yin hanyar ɗakinsa ko kallon abincin nata bai ba. Watsa ruwa ya shirya cikin shirin bacci ya kwanta sai kuma ga tunanin Laila ya dawo mai. Nan da nan ya shiga darawa ba abin da ke ruɗar shi sai kyawunta. Tuno yadda jikinta ke kaɗawa ya tamkar ana kaɗa shi. Yayin da take tafiya nan ya kuma rintse ido yana ayyanawa a ransa dama a ce yanzu haka mallakinsa ce. Juye-juye kawai yake har bacci ɓarawo ya sace shi. Can ita kuwa Latifa kuka ta sha sosai har kanta na neman ciwo. Ta rasa me yasa yake mata wulaƙanci kan yanayin jikinta sai ka ce shi ya halicce ta in bar da labbanta ba abin da yake wa mazari a kanta. Nan ta shiga tunanin anya ma yana son ta kuwa? Domin da yana son ta ba zai na kushe ta ba a duk yanda take to zai so ta hakan. Mafita kawai take son samowa amma duk ta rasa mafita. Ƙarshe bacci ɓarawo ya yi gaba da ita. Da safe Sukuku ta tashi da wuri. Da yake zai fita ofis, shi isa ta tashi yin da wuri saboda ta san halinsa. Karfe 7 ta kammala ta jera a dainin sannan ta koma ɗaki ta kwanta don jin baccin idonta da ke neman damunta. Don jiya bata samu ta yi shi sosai ba. Limshe ido ta yi tare da jan bargo bacci ya fizge ta da ƙarfi. Sama-sama take jin aman muryarsa na tashi. Da sauri ta buɗe idonta ta ji sautin muryarsa na kiran sunanta da hanzari ta miƙe ta fita tana layi. Haɗa step ta dingai har ta ƙarasa. Ta baya ta rungume shi tana shaƙar ƙamshinsa. Wani irin kewarsa ke shigarta. Finciko ta yayi, ta yi taga-taga za ta faɗi. Cike da tsoro ta kalle shi. Idanunsa da ke ɗauke da tarin masifa take wa duba cikin daɗa camke fuska ya kalle ta. Yanzu wannan abincin shine breakfast? An gaya miki ni ma abocin cin ƙosai da kunu ne? Wani irin mamaki ne ya kama ta cikin rawar baki ta ce, "Haba Zauji, abin fa marmari ne maka, sanin cewa za ka yi farin ciki da shi, tunda ba kullum ake yi ba." Katse ta yi da sauri, "Ban son zancen banza da wofi, kin tambaye ni ne kafin ki yi? To bana ci, ɗauke shiriritarki." Rintsa ido ta yi tare da tuno tun sanda take ƙoƙarin haɗa ƙosai da kunu ɗin nan, amma ga abin da ya saka mata da shi. Numfashi ta ja, "Amma dai bai kamata ka yi min haka ba, ka san lokutan da na ɗauka ina haɗa maka? Haba Zauji, ka dinga rangwanta mini mana, wai ko dai wani laifin na yi maka? Idan na yi maka, ina roƙonka da Allah ka gaya mini, don na nemi gafararka." Kofan bai ce mata ba sai ma haɗa baƙin shayi da ya hau kurɓa, sai da ya sha rabinsa. Sannan ya kalle ta, "Ki ɗauke ki cinye, dama na san kin yi ne don ki cinye duka. Kin ga, kya ma ƙara kumari ko ina ya cika." Idan akwai abin da ta tsana bai wuce ba a can da yake yi kulli yaumin ba. Cikin fishi ta ce, "Ko ma dai menene na fita haƙƙinka, kuma ɗan ba ƙara ni na rasa wani irin hali gare ka ba. Komai na ban burge ka, tun daga kan jikina, kai komai na baya burge ka. Haka girki in nai sai ka ce bai yi ba. Kuma idan na tambaye ka wanne irin girki kake so na yi maka, sai ka ce na yi kowanne, idan kuma na yi sai ka zo ka ce na yi bai maka ba. Haba, yaya kake so na yi da rayuwata ne? Ni ma fa mutum ce kamar kai. Kin san me nake so da ke? So nake ki zama mace ko ta ina.
don ke kam ko ta ina zero ce. Yana faɗa ya miƙe, da sauri ta sha gabansa. Ya kamata a ce ka san cewa ni matarka ce, me yasa babu wacce wulaƙantarwarka ke samun matsugunni sai ni? Ina soyayyar mu, ina son ka gare ni, ina ririta nan da kai alƙawari, ko dama duk daɗin baki ne. Yanzu sai ka ce mini duk babu a wannan lokacin. Yanzu ya kamata na zamo abar tattali a wajenka, amma yanzu ne na zamo shara a wajenka. Ni ma fa mace ce. Ta faɗa cike da rawar murya, hawaye na zaryar zuba a kan kuncinta. Binciko ta ya matse ta a jikinsa, sai da ta saki yar ƙara. Da wannan jikin zaki zama macen gaban goshi a wajena, ko ina ƙashi? Nan ya shiga matsa ta yana cewa, jibi fa babu inda zaka taɓa ka ji laushi, ko nan da zai kasance mai girma da laushi shi ma babu, bayan ni ma abocin san mace mai cika ne. Da ƙarfi ya matsa ƙirjin. Nan ta saki ƙara, ya tura ta gefe, ta bige hannunta gum, ta saki kuka. Cikin kukan ta ce, duk wannan ba shine mafita ba, mafitar shine tunda ka raina tsayuwar wata sai ka hau ka gyara. Sannan me yasa kana ganin mata masu cikar ka nace mini sai da ka aure ni? Bai bata amsa ba, sai ma sakin tsaki da ya fice. Ita ko ganin hakan ya sanya ta zame ta zauna dabas akan tiles da ta shiga raira kukan da ta saba. Gashi duk sanyin da ake buga amma bata damu ba, hakan take daɗa malalewa, tana rizgar kukan da sanyin safiya. Taunar cingam take bas tana ƙoƙarin sanya skirt, da ƙyar ya shige ta, haka rigar ma da ƙyar ta shiga. Nan ta fente fuskarta, ta yi ɗas da ita, ta coka ɗaurinta, ta bulbula turare, daga ƙarshe ta ɗau yalolan mayafi ta saƙala a kafaɗa, sannan ta manna glass kalar brown cike da takun ƙasaita, ta ɗau madaidaiciyar jakarta ta fice. Wani irin juyi take da ƙugu, tamkar tarwaɗa. Sanin cewa hajiyarta za ta ganta a haka kuma ba ta son faɗa, ya sanya ta warware mayafin. Girmansa ya bayyana, ta yafa shi. Tana fita, ta tarar da hajiyarta zaune kan sallaya, da alama ta daɗe da idar da sallar la'asar. Hajiya, zan tafi bikin Asma'u, ta faɗa tare da juya bayanta don kar Hajiya ta ga ɗamewar da jikinta ya yi. Nan hajiyar ta ɗaga ta kalle ta, ganin ko ina jikinta a rufe, ya sanya ta ce, to ki dawo da wuri Laila, kan babanku ya dawo. To Hajiya, ta sanya kai ta fice cikin taku ɗaiɗai, ta doshi titi tana juya jiki, duk inda ta wuce sai ido. Bata daɗe ba ta samu a daidaita sahu. Direct department store ya kai ta, ta sauka ta shige ciki, ɓangaren kayan kicin ta nufa, sai dubawa take tana ƙarawa. Ƙarshe ta ɗauko wani dinner set, ya zam shi ne za ta ba wa amarya gudunmawa. Juyawar da za ta yi ta bangaji mutum, da sauri Ramadan ya maida idonsa kanta. Tabbas ita ce wadda yake fatan ƙara haɗuwa da ita. Ganin bai magana ba, ya sanya ta juya tana mutsuka baya. Binta da kallo ya tsaya yi. Shi bai tafi ba, haka bai motsa ba. Da gangan take duk wani sarrafa takunta, domin ta san yana kallonta. Da sauri ya bi ta, idonsa na kan ƙirjinta. Ganin hakan ya sa ta yi ɗan murmushi, ta kau da kai. ‘Yan mata, idan ba za ki damu ba, don Allah ki bani lambarki. Ya tsina fuska ta irin jan ajin nan. Sorry fa, ta faɗa cike da kashe murya. Please, bai kamata ki kasance ɗaya daga cikin masu hofantar da wanda ya damu da su ba sam. Baki kala da irinsu ba. Ya faɗa tare da kuma kashe ta da kallonsa. Okay, ba matsala. Nan ta karanto mishi. Ta juya tana ci gaba da kafa gwamnatinta da fatan Allah ya sa a dace a zuciyarta. Wajen kantin ta je, kamar haɗin baki, sai gashi nan ya miƙa ATM card nashi don a zari kuɗin kayan da ya ɗauka da nata. Kamar bata san ya miƙa ba, ta miƙa kuɗinta. Me amfani na beauty? Ki bar shi na biya. Bayan gama biyan suka fita, idonsa na kan manyan ƙirjinta kamar su faso riga, sai faman haɗiyar yawu yake. Yau da shi ɗan bariki ne, da babu abin da zai saka ya bar yarinyar nan ba tare da ya kashe kishinsa a kanta ba. Sai dai ba shi da wannan halayyar, saboda ya san ba ɗabi'a mai kyau ba ce. Tabbas wannan ita ce matar aure, ya ayyana a ransa. Kallonta ya cike da so ya ce, ya kamata Gimbiya ta shiga motata,
in kai ta inda za ta. To masu sauraro bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba. Kada dai ku manta da danna liking, comment tare da yin sharing. Sai kun ji mu a wani shiri na gaba.